Assalamu alaikum jama'a, zan cigaba da karanta muku wannan littafin mai suna ƙaddarar mu ce kashi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Ban yi yunƙurin kare kaina ba don ni rashin ganin mum da na yi ya fi komai jan hankalina. Bayan Rayyan nan da Abby sun fita, Ummi ta cigaba da yi min nasiha da ba gane ta nake yi ba. Jin babu alamun dainawa ga shi tambaya tana cin raina na ce mata Ummi ina mum? Cikin jimami Ummi ta ce Aliyu ka bari ka ji sauƙi tukunna za ka sani. Hankalina ya tashi sosai cikin ɗimuwa na ce a'a Ummi don Allah ina mum ɗina? Kowane abu ya same ta ba kwa son faɗa min. Ammi ta sunkuyar da kai tana tunanin ta hanyar da za ta faɗa min. Tuni tashin hankali na ya ninku. Ina tsoron abin da zai fito daga bakin mum. Rayyan da ya dawo ɗakin yanzu yana danna waya ya kalle ni. Fuska babu yabo babu fallasa ya ce, au na manta ban yi maka ya mai jiki ba. Ashe fa kana da mara lafiya ya mai jiki. Ban damu da yadda yake magana daga tsari ba. Nafi ta miƙe tsaye ta ɗauke shi da mari. Cikin kuka take faɗin, amma Allah wadaran naka Rayyan. Ina neman hanyar da zan faɗa masa jinyar mahaifiyar shi. Za ka ɓata lamarin? Fita ka bani waje, mutumin kawai. Babu musu Rayyan ya juya ya fice daga ɗakin. Tafe da kunci ita ma ta yi azamar bin bayan shi don gujewa tambayata. Daskarewa na yi a wajen zuciya cike da fargaba da tashin hankali. Mum ɗina ba ta da lafiya amma saboda na yi focusing a kan karatu babu wanda zai iya gaya min. Ban saurari kowa ba na yi booking flight a ranar. Washegari na hayo jirgi na dawo Najeriya don ganin halin da mahaifiyata take ciki. Na shiga tashin hankali sosai ganin halin da mahaifiyata take ciki komai yi mata ake yi. Ma'aikata na musamman aka samu don kulawa da ita don hatta wanka ta ƙi da kuma duk ƙanƙantar shi yi wa mum ake yi. Yadda ma'aikatan suka sanar da ni nawan ba ta magana. Na shiga tashin hankali sosai ya yi kuka irin wanda ban taɓa yi ba. Abin da ya sake ɗaure min kai ya bani mamaki. Ƙanwata Malika ba ta damu da zuwa inda mahaifiyarmu take ba. Ko maganar mahaifiyarmu aka yi mata ba ta bayar da amsa. Mum ko me zan yi mata ba ta taɓa yarda ta je wajenta. Sai dai ga duk wanda ya kalle ta zai gano tsantsar damuwar da take ciki wadda ba ta ba wa kowa ƙofar saninta ba. Najma da Latifa kam na je na same su rayuwa ta yi musu kyau. Hankalinsu a kwance suke rayuwa. Zuwa lokacin Latifa ta kammala secondary school ta fara attending makaranta a Egypt. Malika da Najma ne dai har yanzu a secondary. A duk lokaci na koma rayuwa da mahaifiyata. Ni nake mata wanka na ba ta abinci na yi mata tsarki na ɗauke ta zuwa asibitoci da yawa a cikin kwana biyu. Amma amsa ɗaya ake bani ba a gano me yake damunta ba. A rana ta uku ne lokacin ina ta cuku-cukun fitar da ita zuwa ƙasar US don neman mata magani. Abby suka dawo har da Rayyan. Abby da ya ga abin da na yi ko na ce nake son samu na yi da marika sannan ya ce ya bani 24 hours na tattara komai nawa na koma bakin aiki. Ai ban fi shi sanin ciwonta ba. Ya umarci ma'aikata da su dawo su cigaba da kulawa da ni. Da ƙyar ina roƙon shi ya bar ni na ƙara kwana da ita kafin gobe. Ya yarda shi ma sai da Ummi ta saka baki. Na yi mamakin bayanin da na ji daga wajen Latifa. Wai mum ce da kanta ta roƙi Abby ya auri Ummi. Ko don yaranta marayu ne aka saba da su kar ta tashi aure ta yi wani wajen daban. A ranar ina ɗakin mum ina kuka. Ba kukan wani abu nake yi ba sai na rabuwa da mum cikin wannan halin. Ina son ta sosai ina jin ta a raina fiye da komai. Ina zaune a gefen gadon da take yi. Na yi nisa a tunani a hankali na ji tana faɗin Aliyu. Da sauri na matsa kusa da ita cikin zaƙuwa na ce gani mum alhamdulillah kina magana mum? Ta kalle ni ta ce rufe ƙofa da sauri na ƙarasa na rufe ƙofa. Mum ta dube ni ta ce Aliyu ba na jin wannan ciwon nawa zan tashi saboda wani dalili wanda ba zan gaya maka shi ba. Amma abin da nake roƙonka shi ne duk tsanani kar ka taɓa yarda ka yi wasa da zumunci da 'yan uwanka. Ka riƙe Malika da kyau shi ma kuma Saifu duk inda yake ka nemo shi ka gyara alaƙar ku. Ba ku da dangin da suka wuce kanku kuma har abada kar ku wulaƙanta wani. Ka taimaka wa wanda ka gan shi cikin halin neman taimako. Allah ya muku albarka. Daga nan ta ja bakinta ta yi shiru ta lumshe idonta. Yin duniya mum ba ta sake magana ba. Haka ina ji ina gani na ƙyale ta.
Washegari sai yamma jirginmu zai tashi. Iya zamana da Mom ba ta sake magana ba. Haka ina ji ina gani na tafi US. Kwanana 2 da komawa Rayyan ya dawo. Don tsabar wulaƙanci na san ya kai tacewa da sigaret ya shigo a hannu yana busawa yana hura hayaƙin inda ya ga dama. Dama ina da zafin rai ga tension ɗin da nake ci. Kawai na fuske sigaret ɗin na jefar ina huci ya kalle ni ya raini. Ya sake zaro wata ya kunna. Haka ya fusata ni na ɗauko shi da mari. A nan ne ya ɗago ni fusace yana kallo na kafin ya ce, wai kai wane kalar bagidaje ne da za ka bar ni na yi rayuwata ba. Malam kar ka sake kai hannu jikina dole ka bar ni na yi abin da na ga dama tunda ba a kanka nake ba. Zuciyata ta ɗebe ni. Na ce ba a kaina kake ba amma tunda ba gidan ubanka ba ne dole ka yi yadda ka so. Ka yi kalar rashin tarbiyyar da kake so. Da alama maganar ta yi masa zafi. Don kasa ba ni amsa ya yi ya juya ya fice daga falon a zuciye. Mintuna kaɗan Abby ya kira ni ya ce, tattara komai nawa na bar gidan na koma hostel tunda gori za a yi. Ai ni ma ba gidana ba ne. Ba wannan ne matsalata. Na yi na tambaye shi ina Mom ya yi banza da ni ya kashe waya. A ranar na tattara 'yan kayana ta gaban Rayyan da karuwan shi na wuce. Sai magana suke yi suna ƙyayata dariya. Ban huta ba na ci gaba da karatuna amma sai dai da second ɗaya ba na manta halin da Mom take ciki. Sai dai duk wanda na kira a gida ya haɗa ni da ita. Daga mai raina min hankali sai mai yi min faɗa. Ummi ce kawai mai kwantar min da hankali tana yi min bayanin cewa ciwon nata ba ya son hayaniya. Kusan watanni 7 ina rayuwa a haka kafin a yi min hutun session. Da matuƙar farin ciki na tafi Najeriya saboda zan ga Mom. Sai dai zuciyata cike da fargabar yadda zan ga Mom. Da sallama na shiga main parlour na gidan. A nan na ga Ummi ta yi daidai tana hutawa. Ga fruit masu aiki sun yanka mata tana sha a tsanake. Tana ganina ta miƙe da farin ciki tana faɗin mutanen Amurka yau ku ne a gari kuma kwatsam ba sanarwa. Sannunku da sauka. Lallai maraba. Da kyau da ƙyar na iya yin murmushi sannan na gaida ita a tsaitsaye. Ba ta kai ga amsawa ba. Na tafi sassarfa zuwa ɗakin da Ummi ke kwance tana jinya. A nan na yi turus ganin ƙofar ɗakin a rufe. Gabana yana faɗuwa na dawo inda Mom ke zaune. Tana kallo na cikin wani yanayi da ya fi fama da tausayi. Ta ce Ummi ina Mom? Ba ta iya amsa min ba. Sai sunkuyar da kanta ta yi kafin wani lokaci hawaye suna ɓalle mata. Juyawa na yi a gefenta na ƙanƙame ƙafafunta ina faɗin Ummi ina roƙonki don Allah ki gaya min me ya samu Ummi na. Tana ina? A wane hali take? Kan Ummi a ƙasa ta kasa ɗagowa ta kalle ni ballantana ta ba ni amsa. Kuka kawai take yi sosai daidai lokacin da Abby ya shigo da sallama. Ina ganin shi na miƙe a firgice ina kallon shi cikin tashin hankali ina shirin magana. Abby ya daka min tsawa. Me ka dawo yi? Ina karatu. Wato Aliyu ka mayar da ni wanda bai san me yake yi ba ko? Kana saka ki ƙona kuɗina a banza don biya maka karatu amma ba shi ya dame ka ba ko? Ba wannan ne a gabana ba. Na ce Abby ina Mommy na? Kai tsaye ce Allah ya yi mata rasuwa tuni. Wancan zuwan da ka yi ko sati 2 da komawa ba ka yi ba ta rasu. Yanzu hankalinka ya kwanta? Za ka natsu ka yi karatu? Jikina ya kama karkarwa cikin gigita na ce Abby Mommy na fa nake magana a kai tana ina? Na ji kamar ka ce ta rasu. Abba ya daki min tsawa ya ce ƙarya zan yi maka? Ta rasu. Ko ita aka ba wa jiran duniyar da ba za ta rasu ba. Kai mata addu'a mana Allah zai amsa. Amma ka zo ka fice min daga gida. Ba na son shashanci. Kallon Abby nake yi kamar wani mutumi. Ummi cikin kuka ta ce amma Abby wannan bai yi ba ne. Mutuwar uwa da aka sanar masa amma kake yi masa faɗa kana yi masa tsawa. Wannan yake buƙata. Kana gaya masa ya rasa wani ɓangare na farin cikin shi. Ya dace ya samu irin wannan sakamakon? Abby uwa fa. Abby ya kalle ta ya yi tsaki ya yi gaba ba tare da ya sake magana ba. Ni kuma ban ma san na yanke jiki na faɗi ba. Ashraf yana zuwa nan Anisa ta kasa ɗaurewa ta fashe da kuka. Shi kam bai iya ce mata komai ba.
ta sake ƙanƙame sosai tana kuka, zuciyarta na wani irin raɗaɗi, wani irin tausayin Yusuf ne yake bin ko'ina na jikinta. A hankali ta ɗago tana kallon shi, murmushi ya yi mata yana kallon ta, murmushi mai bayyana da zafi da raɗaɗi da zuciya take ji. Girgiza kai ta yi, hawayen idanunta suka sake zubowa. Cikin dashewar murya ta ce, laifin me ka yi wa Abbi ya tsane maka haka? Ko dama can ba kwa jituwa da shi? Ya ɗauke ka daga kallon ta ya ce, ko ɗaya wani lokaci can baya da ni da Saif ba shi da aminai kuma abokan shawara kamar mu. Amma shigowar su Ummi da Rayyan cikin rayuwarmu sai Saif ya ɓata wannan alaƙar ta ɓangaren shi. Ban sani ba ko haushin abin da Saif ya yi masa ne ya shafe ni. Anisa ta goge hawayenta tana kallon shi ta ce, kuma ba ka ganin akwai dalilin da ya sa Saif ya bijire wa Dadi? Ba ka ganin akwai dalilin da ya sa ba ya son su Rayyan? Girgiza kai Ashraf ya ce, Saif ba ya cin nau'in mutane masu zurfin ciki da fama da damuwa, musamman idan yana da matsala da mutum. Shi ya sa ma ya bar gidan Abi saboda ya san ba za a bi ra'ayin shi ba. Ban san me ya sa ya yi hakan ba, musamman idan kika ji abubuwan da ya ƙara aikatawa a gaba. Khadija ta ce, me ya aikata? Ta ci gaba da labarin. Ka ci gaba da labarin. Arif ya jinjina kai sannan ya ci gaba. Ban tashi farkawa ba sai a asibiti. Ashe wai kwana biyu ban san inda kaina yake ba. Ummi da Latifa ne kawai suke zuwa inda nake. Ga abin tausayin a lokacin Ummi tsohon ci gare ta haihuwa yau ko gobe. A lokacin da na farfaɗo ƙaramin hauka ne ya yi saboda tashin hankali da ɗimuwar rasuwar Ummi da ƙyar aka shawo kaina. Na ji sauƙi aka sallame ni bayan na shafe kwanaki 5 a asibiti. Ina dawowa gida kuma kai tsaye ɗakin Malika na nufa. Ina ganin ta na rufe ta da masifar dalilin da ya sa ta bar sana'ar da ni rasuwar Mum. Amma reaction ɗin da ta yi ya ba ni mamaki. Kamar wadda na tayar daga bacci haka ta yi firgit ta ƙanƙame ni. Tana faɗin yaya Mum ɗina ce ta rasu? Ta tafi ta bar ni? Shi kenan ba ni da gata komai ya ƙare min? Bangon da na jingina shi ya faɗi, sai kawai ta zame ta faɗi sumammiya. Tashin hankali da ɗimuwa suka taru suka yi min yawa. Allah ya taimaka ni ina shafa mata ruwa ta farfaɗo. Ƙanƙame ta kuwa tana kiran mominta, ai mominta ba ta mutu ba. Ina kira mata mominta. Tashin hankali sai ya zame min 10 da 20. Na rasa wannan zan kama. Ga rasuwar mahaifiyata, ga 'yar uwata ga yadda take, ga shi ban san inda zan samu Saif ba. Sannan kuma ga Abbi ya uzura min na koma makaranta. Haka kawai na mayar masa da gidan makoki a kan mutuwar da riga ta bi jiki. Na ɗaga ƙafa na kawar da kai na a matsayin shi na mahaifina, amma ba don ni kaina ba ban san me zan yi ba. Haka dai na yi biris da gargaɗin shi na ci gaba da kula da ƙanwata a yanzu. Ba ta da kamata, ba ta da mai share mata hawaye sai ni. Jama'a a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna ƙaddarar mace kashi na 23. Jama'a mu haɗu a kashi na 24.